sunan wani an kasa ga takaddar gabare mu gani Allah lalle sunana ne kuma kudi za ku bani masha Allah aikowa an kai da wagga takaddar an ce don me sunan ga a kashe shi wallahi ba sunana bane ba kai an mallan dide ba wallahi ba sunana bane ba ni sunana mallan dide ku mallan didi ku shiga YouTube channel koyo sacin din nishadi tv kuma na subscribe za ku samu sababbin kwamedodin mu da zaran mun dora akai akai mun gode